Ƙasar Iran ta tsaya akan matsayarta tare da baranta daga dukkan wani yunkuri da za a ayyana ƙasar da amincewarta akan yunkurin samar da ƙasar Palestine a kusa da ƙasar ta Isra'ila. Ƙasar Iran ta zargi ƙasar Amurka da kare ƙasar Isra'ila a kowane hali. Yin amfani da ƙarfi gurin kare ƙasar Isra'ila gurin yin amfani da wasu manufofi masu tsauri gurin kisan kiyashi tare da ci gaba da mamaya a yankin na gabas ta tsakiya. Ƙasar ta Iran hallau ta zargi ƙasar Isra'ila da goyawan bayan ƙasar Amurka akan rushe duk wani yunkurin shirin samar da zaman lafiya a yankin wanda ƙasar Isra'ila ke fara karyawa akan dukan wani ƙuduri da aka yunkurin cimmawa na zaman lafiya tsakaninta da ƙasashen tarayyar Larabawa. Mayakan Houthi da ƙasar Yemen sun yi ayyana cewa yin tir kaɗai ba zai wadatar a cikin taron da Larabawa suka gabatar ba, inda suka ayyana cewa wajibi ne a ɗauki tsauraran matakai akan ƙasar Isra'ila. Cikin matakan kuwa har da katse alaƙar diflomasiyya da kuma ci gaba da siyowa da ƙasar ta Isra'ila makamai daga manyan ƙasashen duniya tare da tallafawa Falasɗinawa ta hanyar ba su ɗauki na makamai da wasu abubuwa na kayayyakin jin kai da morewa rayuwa. Waɗansu daga cikin ƙasashen tarayyar Larabawa sun goyi bayan ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2002 wanda ya ayyana samar da ci gaba a yankin ƙasar Palestine tare da ayyana ta a matsayin wani yanki mai cin gashin kansa tare da ayyana babban birnin ƙasar na Kudus a matsayin shine zai kasance babban birni na ƙasar ta Palestine, yayin da a halin yanzu birnin yake fiye da kashi 75 yana ƙarƙashin kulawar ƙasar Isra'ila a matsayin babbar mamaya. Wannan rahoto ya nuna yadda ake samun babban gwawakiken gibi a tsakanin kasashen tarayyar Larabawa da kuma kasashen musulman duniya, kasancewar ba a iya kasancewa a guri guda domin tunkarar wani kalubale babba tare da yin magana da murya ɗaya. Wasu kasashen duniya na buƙatar mafita ta diplomasiya ta hanyar samar da 'yancin kasashe guda biyu a yankin. A bangare ɗaya, ƙasar Iran da magoya bayanta suna buƙatar a samar da cikakkiyar ƙasa guda ɗaya a yankin wadda za ta haɗa Falasɗinawa tare da Isra'ilawa a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, wadda za ta kasance ana gabatar da tsarin mulki na demokuraɗiyya a cikin ƙasar tunda za a dinga tsara zaɓe duk bayan wani wa'adi na shekaru. Sannan wannan rahoto yana ci gaba da ayyana cewa ƙasar Isra'ila na ci gaba da fuskantar ƙalubale musamman da ƙasashen tarayyar Larabawa. So amma game da yunkurin samar da babbar rundunar tsaro ta tarayyar Larabawa, zuwa yanzu taron da aka gabata a Qatar ya takaita ƙarfin wannan runduna biyo bayan da ya ayyana cewa iyaka ƙasashen da suke cikin yankin na Gulf su kaɗai aka amince su jagoranci waɗannan runduna. Hakan da aka furta ya ware waɗansu tarin ƙasashe da sai kasance membobi ne a ƙungiyar ta OIC, wanda hakan ya ayyana takaitar rundunar zuwa ga ƙasashe guda 5 kacal a cikin yankin gabas ta tsakiya. Ƙasar Iran a hukumance ba ta cikin ƙungiyar tarayyar Gulf Cooperation wato GGC, ta kasance kawai a cikin yankin Gulf region, duk da kasancewar a halin yanzu yankin na GGC yana da mambobi ne guda 5 kacal wanda suka hada da ƙasar Oman, ƙasar Bahrain, ƙasar Qatar tare da ƙasar Saudi Arabia. Iya tare da waɗannan ƙasashe guda 5 su ne aka ayyana za su kafa rundunar ƙawancen ta dakarun soji domin mai da martani akan ƙasar Isra'ila, wanda hakan yake ayyana babban naƙasu akan haɗin gwiwa tare da haɗin kan tarayyar Larabawa. Ko babu komai muna sa ran cewa matakin zai fi haka inganci, inda an ce za a haɗa kasashen tarayyar Larabawa ne tare da kasashen musulmai za su samar da runduna ta tsaro mai magana da murya daya, maimakon a ce iya kasashen yankin na Gulf wato GCC ne kadai suke da ruwa da tsaki akan waɗannan kungiya. Iya karfin waɗannan kasashe kadai bai kasance karfi da za a iya tunkarar kasar Isra'ila da shi ba, sannan kuma waɗannan kasashe sun kasance babban abokanan kasar Isra'ila kuma 'yan lelanta a dukkanin wasu muradunta na siyasa da na diplomasiya wanda ya kasance abin tattaunawa a tsakani. Tabbas kasancewar wannan kungiya a halin yanzu ba ta da riɓi ko kuma ruwa da tsakin gami tsakaninta da ƙasar Iran. Ta kasance kawai kungiyoyi ne na tarayyar ƙasashen Larabawa guda 5 wanda suka shirya samar da su domin tunkarar matsalolin kansu da kansu wanda ƙasar Isra'ila ta kasance tana haddasa musu a tsakaninsu.